masu girman kai da ɗagawa da fir'aunanci da kisa da dajjallanci da ƙarya, gaskiya a mai da ita ƙarya, baki a mai da shi fari, fari a mai da shi baki, da kuma masu son a yi gaskiya, a kwatanta gaskiya. Haka duniya ta kasu. Rikici da yarin cabe tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila, wanda hakan ya samo asali ne ga faɗa ko irin kisan gillar da ƙasar Isra'ila ke yi wa al'ummar Gaza, wanda daga bisani kuma al'amarin har ya ta taɓo Hamas, sannan kuma ga abin ya zama ka'in da na'in tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma Iran. Da wannan ne muka tattauna tare da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi dangane da yanayin yadda yake kallon abin, wanda kuma mun daɗe muna tattaunawa da shi a kafafen watsa labarai daban-daban game da matsalar Isra'ila da Gaza, wanda idan ba a manta ba wannan maganganun ko waɗannan maganganun da ya yi da yin kiraye-kiraye yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar Saudi Arabia ta dawo da shi a lokacin aikin hajjin bana, wanda kuma ya ce suna nan kan bakarsu ba za su bari suna ganin ana barna su yi shiru ba. Mun sake tattaunawa da shehin malamin ga kuma abin da ya ce mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, a daidai wannan lokaci muna maka barka da warhaka. To, barka da Na ce akwai abin da ke faruwa yanzu kusan shine ya karaɗe kafafen sada zumunta da sauran kafafen watsa labarai na duniya. Wato wannan rikici da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila. To ku da kuke kallon yanayin abubuwan da ke faruwa a duniya, ban san me dakta zai iya fara cewa akan wannan al'amari ba yanzu haka. To, wannan fada ke tsakanin ƙasan Iran da Isra'ila ba fada ba ne na tsakaninsu su biyu. To. Duniya ce ta rabu kashi biyu yanzu mutane. To fa. Duniya kashi biyu ta rabu. Na'am. Masu girman kai da ɗagawa da fir'aunanci da kisa da dajjallanci da ƙarya, gaskiya a mai da ita ƙarya, baki a mai da shi fari, fari a mai da shi baki, da kuma masu son a yi gaskiya, a kwatanta gaskiya. Haka duniya ta kasu. To, saboda haka ba wai maganin Iran ba ne, ai an fara da Gaza ne. Haka ne. Kuma kamar yadda Pakistan ta ce, in an yi amfani da makamin kare dangi na nukiliya, to ita ma za ta yi amfani da shi akan Isra'il. Na'am. Domin ta san ana gamawa da Iran kanta aka nufa, kuma shi Netanyahu ai ya faɗa. Ya ce matsalan shi garuruwa biyu ne, Iran da Pakistan. Na'am. Ita Pakistan na da nukiliya, ita kuma wannan tana neman nukiliya. Na'am. Yace suke sa barazana ga ƙasar Isra'il. Saboda haka ba yaƙi ba ne wai ya shafi ƙasashen kaɗai, zai zo ma daga baya duk dai wanda yake na son gaskiya kuma yana son a kwatanta gaskiya zaka ga ana yaƙi da shi. In ka lura ƙasar Amerika kanta ai a tsage take. Haka. Masu son gaskiya da ba su son ana kashe mutane maza da mata, yara, civilian, da kuma masu son su yi kisan. Dakta, ita ƙasar Isra'ila wani bangare za a sa take nan aka yi la'akari da maganar da kai na cewa. Wace ƙasa ce ta shahara da kisan gilla? Kashe mutane, ko Iran din na ta shiga ba mutane a gidajensu ta je ta kashe su ba, sai ba mai shakka. Kuma Qur'ani ma gaya mana, kullama auqadu naran lil harbi atfa Allah, kullun su yaki suke so ayi yaki a kashe mutane. To, domin ba su dauki rai wani abu ba. Saboda haka da ita da yan kanzaginta, wato ba dukan mutanen Amerika ba, hukumar Amerika ta yanzu. Na'am. Da kai hukumomin Amerika da tsarin duniya na danniya duk yana tare da Isra'il, da kuma mushrikan Larabawa duk suna kamar yadda zai suka tare ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Bani Quraiza, Bani Nadir, da Quraish, da yake in Balarabe ya bar addinin musulunci to ba abin da yake kyama kuma kamar addini. Saboda haka sai ya haɗe da Yahudi su zama ahzab. Saboda haka suna nan dunkule gaba ɗaya suna taimakawa juna, amma na Larabawan a asirce suke, suna tsoro kai fito. Baya ga nan dakta, wannan yakin da ke faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran, wani tasiri zai iya yi ga sauran ƙasashen duniya, musamman inda wasu ke ganin kamar abu ne da yake nema ya rabu ɓangare biyu, kila da waɗanda suke masu son a zauna lafiya da waɗanda kuma su a kullum so suke kawai su ga ana cikin yanayi na tashin tashina. Kuma suna danniya, ta abin nan yanzu da ya fara, Allah kaɗai ya san inda zai kai. Allah kaɗai ya san inda wannan yakin zai kai, tunda yanzu da ya fara. Ita dai Iran ta ce tun da aka kashe mata mutane aka ɓata mata, to ita kuma sai ta ga bayan Isra'il. Ita kuma Isra'il ta ce ita ma sai ta ga bayan Iran. In matukan akwai mulkin shugabancin malaman addini, sai ta ga bayan su.
To ai kaga kenan an ɗauki guri wanda yake yana da wuyan cimma kuma zai kawo rikici kwarai da gaske a ƙasa, sai dai mu ta addu'a Allah ya taimaki bayin shi kuma Allah ya taimaki wanda aka zalunta. Haka ne. Idan aka kalli yanayin yadda al'amarin ke faruwa za a ga wani abu ne da ake gani kila ka iya yin tasiri ga yankunan mu musamman Afirka. To wasu na ganin cewa idan aka tafi a haka kamar yadda aka fara faɗan Rasha da Ukraine wanda ya zama duk wasu abubuwa da ake mu'amala da su da suka shafi fulawa sai suka yi tsada. Anya wannan faɗan na Iran da Isra'ila ba zai jawo koma baya ga wasu bangarori na arewa musamman kasashe masu tasowa? Kwarai da gaske zai kawo tsadan mai, zai kawo tabarbarewar arzikin ƙasa, balle kuma in yaki ya yi tsamari Amerika ta shiga ai kaga Iran za ta hana wucewan jiragen mai. In ma ya tsamari gida wuraren mai din nan duk ne su za a yi. To kaga duniya an shiga wani yakin da duniya na uku zai kusan an fuskance shi. Dakta kayi maganar mai kuma a kasar mu Najeriya tana ɗaya daga cikin kasashen duniya masu fitar da arzikin mai. Me ya kamata a ce shugabanni sun yi a irin wannan lokaci don samun sauki tunda an ce so ne amma son kai yafi. To in mai yayi tsada yanzu a duniya mu kasan mu zai ƙara tsada to amma ma mu san kasan mu ma fa har yanzu yancin nan ba mu same shi ba. Wato mu bayi ne. Duk da muna samun da mai din. Duk bayi ne man ina ke zuwa don ai suke turan ki sace shi. Su suke amfani da man, su suke amfani da dukiyar, saboda haka sai da abin da suka san muna. To amma dai ya kamata hukuma ta farka ta ga an yi samu zaman lafiya inda ake fitar da mai, sannan kuma duk wani mai da aka samu don wannan yaki kamar wanda aka yi lokacin na Saddam din nan an samu kuɗi mai yawa, to ya kamata a zama an yi ma mutane aiki, an gyara musu muhalli, an gyara musu mota, hanyar mota, an gyara musu asibitai da makarantu da abubuwa da yawa. Mu yi kokari mu yi shi kafin kuma Allah ya kawo sauki. To a ƙarshe Dokta, wasu na ganin cewa ai wannan wata faɗa ce kawai da ta shafi musulmi da wanda ba musulmi ba. Wasu kuma na ganin cewa anya abin ba haka yake ba. Wannan faɗan azzalumai ne da kuma wanda ake dannewa. Don zalunci ana samun ba Yahudi azzalimi, Kirista azzalimi, Musulmi azzalimi, duk ana samu. Sannan ana samun Kirista na kirki, Yahudu na kirki, kuma Musulmi na kirki. Haka. Kuma yanzu haka shine ake kokarin abin nan reni ne zan ce tsakanin wannan, amma Allah na tare da masu gaskiya insha Allah. To madalla muna godiya kwarai da wannan dama da aka bamu. Amin insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To da wannan sai mu ce Allah ya sauke, kullum addu'ar mu dai ita ce Allah ka iya mana da iyawarka, kada ka bar mu da iyawar mu. Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa murya ta isar da sako.